Hello guys, barkanmu da saduwa a Hausa Code Academy. Barkanmu da dawowa cikin wannan channel ɗinmu. A cikin wannan bidiyon za mu koyi wani function ko kuma in ce wani Excel trick mai matuƙar tsada wanda sunan shi 3D formula. Idan aka ce 3D formula a Excel, ana nufin wani lokaci aiki zai iya zuwa maka da sheets da yawa. Yanzu ku lura wannan sheet ɗin sunansa a ƙasa nan can ƙasa inda mouse ɗin yake. Product game. Ga nan product utility. Ga nan product productivity. A nan kuma aka ce all product. A all product ɗin nan ana so mu haɗa dukkan kuɗaɗen product ɗinmu na nan. Yanzu kun ga nan game ga January a nan. Idan ka zo utility shi ma na da January. In ka zo productivity shi ma yana da nashi January. Ana so ka tara su a cikin wannan sheet mai suna all product ɗin. Ta yaya za ka yi wannan aiki? Sheet ne daban-daban ake so ka yi lissafi a tsakankaninsu. To inda 3D formula ya zo yi playing role nashi kenan. So yanzu ku kalla. Idan muka zo nan, farko sai ka shiga cell ɗin da za ka aiki a nan all product. A cikin all product muke so mu haɗa kuɗinsu. Abu na farko da za ka yi shine idan ka danna equal to, kamar yadda kuka sani a kowane formula mu a Excel muna farawa da equal to ne, equal sign. Idan ka danna equal to, sai ka dawo ka shafa mouse ɗinka ka zo sheet ɗinka na product game inda za ka ɗauko watan Januwarynsa na farko sai ka danna haka. Idan ka danna, yanzu ina so ka ɗaga idonka ka kalla formula bar ɗinka. Formula bar ɗinka shine inda na kawo mouse ɗina yanzu. Gashi nan ina ɗan yawo da shi a wajen. Inda aka sa FX ɗin nan. Idan ka lura ya ce equal to sai ya sa single quotation guda ɗaya sai ya rubuta product game sai ya sa exclamation mark. To abin da kwamfuta ke nufi shine a formulan ka shiga wani sheet mai suna product game. Dalilin da ya sa ya kawo masa wannan exclamation ya kawo masa wannan quotation single guda ɗayan saboda in kun lura na product game akwai space a tsakani. Prod space game. Da a ce sunan sheet ɗinka babu space ka ɗauka sunan sheet ɗinka game ne zalla. Inda game ka rubuta bari ka maka wannan single quotation ɗin ba saboda babu kuma a jiki. So yanzu abin da ya kamata ka yi sai ka zo sai ka danna kan na farko January. Idan ka danna January, so yanzu kwamfuta zai ɗauko maka January, bari in goge wannan rubutun. Sai ka sa January ka yana saitin ina ne, yana saitin B3. Sai ka rubuta B3. Sai ka ce plus, ka riƙe plus haka. Sai ka zo na biyu. Idan ka zo sheet naka na biyu mai suna product utility, shi ma sai ka danna saitin January sa haka kai clicking. Sai ka sake danna plus. Sai ka zo sheet naka na uku mai suna product productivity. Sai ka zo ka danna kan January sa shi ma gashi nan haka. Yanzu ina so ka ɗan ɗaga ido ka kalla formula bar ɗinka. Kwamfuta ya sa single quotation sai rubuta product game sai ya ɗauko B3 sa bayan ya sa exclamation mark. Sai ya zo ya sake ɗauko product utility wani sheet ne mai zaman kansa. Ya ɗauko B3 sa ya ɗauko na gaba sheet na gaba mai suna product productivity da nasa. Idan ka danna enter yanzu kar ka koma. Kana danna enter Excel ya haɗa maka January product game, product utility da kuma product productivity duka ya haɗa su a cikin wannan sheet mai suna all products ɗin nan. Idan da zaka zo nan haka sai ka ɗan ja formulan ka ƙasa kaɗan haka. Excel ya haɗa maka duka har da total ɗin. Tunda in ka lura nan yana da total, ga total nashi a nan. Product game. Utility shi ma ga total nashi a nan. Productivity ga total nashi a nan. So Excel da ya zo nan ma haka yi sai ya haɗa kowanne har da total ɗinsu ma ya ɗauka ya haɗa. So yanzu nan bari mu ɗan masa alaman baƙi haka. Kuma ina so mu sa comma wa rubutunmu ta yadda zai ɗan yi daɗin karantuwa. So yanzu a nan abin da nake so ku gane ɗalibai ni shine mun yi ta sa plus. Wannan plus ɗin ba ƙaramin wahala zai bamu ba. Idan sheet ɗin nan a ce kana aikin wani NGOs ne, let's say kana yin aikin World Health Organization ne, sheet ɗin za su iya kaiwa guda 100. Abu ne mai sauƙin faruwa a ce kana da sheet guda 100 wanda za ka aiki a cikinsu. Yaya za ka yi? So in ka lura abun zai baka wahala in ka ce za ka yi ta yadda muka yin nan. So hanya mai sauƙi da za ka yi shine idan ka dawo nan product ɗinka na goge ne. In ka zo nan sai ka ce equal to. In ba ku manta ba akwai wani function da muke amfani da shi mai suna sum. In muna so ya haɗa abubuwa a range. Idan ka sa sum ɗinka haka ka buɗe bracket
sai ka shafa mouse ɗinka ka zo sheet ɗinka na farko mai suna game sai ka danna shi. Idan ka danna wannan sheet ɗinka mai suna game ɗin, a cikin sheet ɗinka mai suna game sai ka zo ka danna abu na farko ma'ana B3. In ka danna abu na farko B3 sai ka zo formula bar ɗinka nan sai ka ɗan masa wani gyara kaɗan. Gyara kaɗan ɗin da za ka yi shine muna so ya zama single quotation ne. Yanzu a nan wajen quotation mark ɗin da ya rufe nan sai ka ɗan goge quotation mark single sai ka ɗan goge shi sai ka sa zuwa. In ba ku manta ba muna sa ratio shine daga waje kaza zuwa waje kaza. In ba ku manta ba a kwanaki videos ɗinmu da suka wuce mukan ce B3 zuwa B7. So yanzu ma ka sa quotation single productivity game zuwa ina sai ka zo sheet ɗin ƙarshe sai ka taɓa na ƙarshe shine product productivity. In ka taɓa na ƙarshe shi ma sai ka cire masa wannan quotation ɗin farkon saboda muna so ya zama single quotation mark ne. So yanzu a nan sai yanzu sai in cire wannan single ɗin. Kuna kallon formula bar ɗina. Idan na cire wannan single ɗin exclamation mark ba guda biyu ake so ba ɗaya ne sai mu cire ɗaya. Shikenan sai ka rufe bracket ɗinka sai ka danna enter. So Excel ya sake kawo mana irin amsan ɗazu. So yanzu idan ka ja formulan ka har zuwa nan zai kawo maka nasu gaba ɗaya. Idan da zaka zo nan ka sake ka yi sum ɗin ka yi lissafin sum daban. Bari mu yi lissafin sum anan daban mu ce equal to sum. Idan muka ce sum muka buɗe bracket sai ka tura mouse ɗinka ka zo sheet ɗinka na farko product game. Ka taɓa shi haka sai ka taɓa wajen total ɗinsa. Gashi nan wajen kenan total. In ka taɓa haka sai ka zo mu sake da ɗazu muka yi quotation single quotation ɗinka sai ka goge ɗaya. Sai ka goge ɗaya. In ka goge ɗaya sai ka sa zuwa. Zuwa ina? So muna so Excel ya ɗauka har zuwa na ƙarshe sai ka zo ka taɓa sheet ɗinka na ƙarshe mai suna product productivity. Idan ka taɓa shi ya kawo shi sai shi ma ka cire masa single quotation ɗaya. Muna so ya zama cewa daga farkon rubutun har ƙarshe single ɗaya ne kun gani? Single quotation shi ya buɗe a nan inda na highlighting yanzu. Single quotation shi ya rufe a nan inda yanzu na highlighting. Sannan exclamation mark ɗinka ma ana son ƙwalli ɗaya. Sai ka zo B9 ɗinka shi ma sunan cell ɗin da za a haɗa ɗin B9 shi ma guda ɗaya sai ka rufe ka danna enter. So in kun lura duka nambobi iri ɗaya ba mu amsa. Namba iri ɗaya bayar. So namba iri ɗaya ne gashi nan 266149 266149. So wannan shine 3D formula Excel. To 3D formula ba iya ne tsaya ba ina so ku san wani abu akan 3D formula. Idan yanzu da zaka zo kai mistake wannan order info ɗin sauran bayanai inda da ka zakulo shi daga nan ka ciro shi ka jawo shi ka kawo shi tsakankanin wa'innan formula. Ka kawo shi tsakiya ko? To bari mu je mu kalla me ya faru anan. Kuɗin mu ya ƙaru. Kuɗi ya ƙaru. Me yasa nace kuɗi ya ƙaru? Ku lura. Da kafin na kawo shi nan wajen bai kai 50,350 ba za ka iya dan mai da bidiyon bai kaɗan. Abin da yasa wannan ya ci gaba da zama yadda yake shine in ka lura ai nan order product din bai da total ba a masa total ba. Da an masa total ne computer sai ya ɗauko kayan da yake cikinsa kamar yadda wannan ga total ɗin shi anan. Wannan product wannan shi ma ga total ɗin shi anan. Amma ba yi bane shi yasa bai ƙaru a wajen total ba. Amma ya ƙaru a zahiri. Bari mu tabbatar ya ƙaru a zahiri. Yanzu idan ka zo nan wajen ka ce equal to sai ka ce sum sai ka buɗe bracket haka sai ka zo ka haɗa wannan nambobin ba zai zama irin na ɗazu fa. In na danna enter kun ga namban da ya kawo 469 da kuma 266 ya kawo. So wannan yana gwada maka cewa akwai problem kenan. Akwai problem ɗin shine ka kawo wannan sheet ɗin ne mai suna order info ɗin. Kuma dama yadda 3D formula yake aiki a Excel shine formulan da zaka ɗauko sheet ɗin da zaka kawo shi yi aiki shine sai ya zama sheets ɗin duka da a identical. Idan aka ce identical a turanci ana nufin masu kama. Kaman ba ana ce identical twin ba, yan biyu masu kama. So wannan ma haka ne. Yanzu anan product in kun lura ya fara daga A2 ne ya tsaya a A9 suffan shi iri ɗaya da shi wanda muka ɗauko muka kawai ɓata aikin. Shi ma ya fara daga A2 ne a B2 ya zai kare a 3 siffansa da haka nature sheet ɗin a inda wannan ya fara inda wancan ya fara kenan. So haka nan ma sun fara kusan suna da siffa iri ɗaya to a irin wannan ne kaɗai 3D formula yake aiki. So to yanzu kuma idan kana da irin wannan aikin kun ga wannan ya zaɓa ta aiki a nan ya zo ya ɗauko order info ya kawo nan aiki ya rikice to ya zamu magance wannan matsalan. So zan ba ku wani trick na Excel wanda ba a ko ina bane zaka iya samun shi ba. So ina so ku nutsu ku ji ne da kyau. Idan kana so ka magance wannan problem ɗin idan ka zo nan sai ka goge aikinka haka. Idan ka goge su mu goge duka har da wannan clear content.
idan ka zo nan sai ka ce equal to, sai ka ce sum. Idan ka ce sum ɗin nan, sai ka buɗe bracket. Idan ka buɗe bracket, sai ka sa single quotation. Kai da kanka da ka rubuta shi. Single quotation sai ka danna star. Idan ka danna star sai ka sa prot. Sai ka sake danna star ɗinka a nan haka. In ka danna star sai ka sake rufe wannan. Ka sa masa single quotation a nan. Abin da kake nufi shine computer. Ina so duk wani sheet a nan wajen wanda sunansa akwai kalman prot a jiki. Ka haɗa min. Sai ka kawo me kake so a da sai ka sa exclamation mark. Sai ka danna, in ba ku manta ba dama suna saitin B3 ne, sai ka danna B3. Shikenan ka gama aiki. Computer na duk wani sheet da suke cikin wannan workbook namu, in dai sheet din a sunansa akwai kalman prot, in kun lura wannan prot game ne, wannan order info bai cikin su, wannan prot utility na ciki, prot productivity na ciki. In dai haka ne ka mana wannan aikin ka hada mana shi. So yanzu Excel bari kalle me zai. Excel ya hada zallan su. Yanzu ka zo ka danna kan nan, in ka lura da formulan ka a formula ba, Excel ya ce prot game, prot utility, prot productivity. Kun ga ya cire wannan tsakankani. Da ya ce prot game, bari mu koma kai. Da ya ce prot game na farko kenan. Ai na biyu a jeren order info ne. Kun ga bai dauko order info ba, sai ya tsallaka order info. Sai ya je dauko prot utility, prot productivity. So Excel ya gane. So haka ake bada wannan trick din. In aikin ka da yawa ne suna kama amma ko wasu sheet masu yamutsi a tsakani. So in kana so ka kore wannan yamutsin kai saita aikin ka ya saitu daidai, to haka za ka yi. So idan ka lura bayan an yi ya kawo, sai ka zo sai ka ja formulan ka. Kun ga ya kawo irin total din dazu. So shikenan fa an gama aikin nan. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka mana liking. In karonka na farko da ka zo, ka yi subscribing a channel ɗinmu kuma ka danna alaman ƙararrawa ta yadda muka sake sa bidiyo, YouTube za su ce maka mun sa bidiyo. Mun gode.